Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da bibiyar shafukanmu, kamar yadda kuke gani, zagayen maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ne yake gudana a garin Katsina a ranar 12 ga watan Rabiul Awwal hijira ta 1442, wanda yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah suka fito kamar yadda suka saba duk shekara. Muzaharar ta bana tana isar da sakonni guda uku. Sako na farko, nuna murna da haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sako na biyu, yin kira gwamnatin Najeriya da ta saki shugaban su Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah wanda take rike da shi tsawon shekara 5 ba tare da dalili ba. Sako na uku, yin Allah wadai da abinda gwamnatin Faransa take daukar nauyin aikatawa na zagin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ku biyo mu dan ganin yadda zagayen yake ci gaba da gudana.